Da me ka shigo mana? Na shigo da waka mai taken kwana bakwai. Kwana bakwai. To bismillah bari mu ji kwanakin me suke dauke da shi. So ne sanadin kuka na yau kin mini nisa, wai ina gangan ki magana. Ni ba zai mini nisa ba, ko kina da makusa ni ba zan ga makusar ba, sun kiyaye mini rasa ba zai ni in daina ba. Kina da kyawun halaye, ki da dabanci a mataye, al'amarin ki a kai waye. A kwana bakwai ƙauna ta sirke zuciyata, shakuwar da muka yi ta fi kwatancin jini da hanta. An waye gari rana guda yau kimi birata, idan babu ke waiwaye zai yi bindigata. Mai sauraro biyo na ka sha labarin soyayya, a rana ta farko na ganta ta sace zuciya. Mai kyawu ce tana da hasken idaniya, ban san sunanta ba ne mata lakabi da gimbiya. A wannan daren na kwana tunanin sarauniya. A rana ta biyu da safe bayan karin kumallo, na fito na tsaya ina jiran inda za ta bullo. Ta zo ta wuce amma sai dai na bi ta da kallo, da wani ya san manufata da yi mini gwano. A rana ta uku ne nasarar furta gwaiɗina, ta ɗan ja aji na bi ta taso ta birni rana, can ta ɗan juyo da alamar ta ji tausayina, nan ta amsa min a ranar da farin ciki na kwana. A rana ta wanda mun haɗa har mun saba da juna, muna farin ciki kai da gani ranmu baya kuna, har taswirar gida na auren mu mun kazana, ga alƙawarin aure na so mun kai wa juna. Masoya san babu sauri, ina ta sauraren lafazan bakin da masu tsari, na aminta da kaunar da ta nunan a zahiri. Rana ta shida na gane kauna tana da daɗi, ta bani zumar soyayya mai zaki da gardi, sai daga ƙarshe take ga yanzu ta je makurdi. Gobe ne tafiyar ta sanar da ni har tana zumuɗi. Rana ta bakwai ne ta jira ban gane ta ba, na je ni gidansu sai suka ce ba su san ta ba, dama daga nesa ta gwadon ban ta kai da ba, na kira yi wayar ta ba iyaka ba ta yi shiga ba. Sanadin kuka na yau kin mini nisa, wai ina gangan ki magana. Abdul Smart, na yadda akwai alamun smartness din saboda soyayya a cikin kwanaki bakwai. Wannan kamar alamar wani labari ne ka dunkule shi ka bayar da shi a cikin waɗannan kwanakin da suka. Wannan labari da ka zayyana a cikin waka kwanaki bakwai, kirkirarsa kai koko wani abu ne wanda ya faru a zahiri? Kirkirarsa ne gaskiya. Na'am.
kirkira ne. Dama can tsarin waƙoƙinka haka suke tafiya kamar kirkirarren labari kake bayarwa ko kakan yi la'akari da wani abu don ka nishadantar da mutane? Yawanci gaskiya kirkira ne, sannan nakan dubi abin da ke faruwa a cikin al'umma sai na isar da saƙo. Sai ka isar da saƙo. Abdul, lokacin da zaka fara waƙa ko wani abin da kai la'akari da shi wajen tunanin cewa bari ka tsunduma cikin duniyar nishadi domin ka isar da wani abu da kake gani kana da shi na baiwa abin da ya shafi nishadi? Gaskiya da farko kafin na fara akwai abubuwa da dama waɗanda suke suna a raina kuma ina so in bayyana duniya ta sani. So sai na yi tunanin hanya mafi sauki da za ka iya isar da sako kowa ya ji a lokaci kaɗan shine waƙar. Ka kai shekara nawa yanzu da fara harkokin da suka shafi waƙe-waƙe? Akalla za a kai kamar shekara 8. Shekaru 8. Wani irin tasiri kake tunanin waɗannan shekaru da kai kana harkar waƙe-waƙe suka yi a rayuwarka kafin waƙa da yanzu? Akwai bambanci? Gaskiya akwai bambanci sosai. So da a yanzu da nake waka akwai alfarmomi da dama waɗanda nake da su. Misali, mutumin da ma'amala ma bana tunanin za ta haɗa ni da shi, ta silar waka ta haɗa ni da shi. Mun yi ma'amaloli sosai. A kasan sanayya da fice da mutum yake samu wani lokaci sukan iya taɓa yanayin rayuwarsa a da, inda kake shige da fice, yanayin abincin da kake ci ma wani lokaci, yanayin suturar da kake sawa, mutanen da kake mu'amala da su. Akwai canji da ka fuskanta bayan da ka tsinci kanka a wannan lokaci yanzu da baya, yanayin abokanka, yanayin tsarin rayuwarka? So kusan dai yanayin abokai da tsarin rayuwa bai canja ba, sai dai akwai abubuwa da dama wanda da za ka zo ka yi su ba tare da wani ma ya kula da kayi ba, amma kuma akwai abin da yanzu in ka zo za ka yi sai a ringa kula da cewar wada ne fa yake kaza. Akwai abin da kake jin tsoro lokacin da kake tunanin shiga harkar waka ko kuma duniyar abin da ya shafi nishadi a da, wanda da ka shigo ka ba haka yake ba, da kana ganin kamar ba zan iya ba, yanzu kuma ka tsinci kanka a ciki gadan-gadan? Gaskiya dai tun farko da na tashi zan yi waka na ji a raina zan iya. Sau da kusan abu ne da yake zuwa a ranka za ka ji shi ya zo maka. Misali kamar karin, baka isa ka ce wane ne ya koya min yacce zan fitar da kari ko wani abu ba. Kawai kana zaune kai tunanin tofik Allah sai ya kimsa ma ga yadda za ka yi salon da raujin har mutane su jiya musu daɗi. Salo da rauji, dama can kafin ka fara cewa bari kai rubutun waka kakan ji wasu baitukan sukan zo maka ne don haka kawai daga baya kake tunanin kai ila fanni mawaki ne ko? Gaskiya ne, hakan ne. Tun a wani lokaci hakan ta fara zuwa? su lokacin gaskiya tun na primary school kusan yana irin aji 3 zuwa 4 so nakan ji kawai ina zaune ina ji wasu waƙoƙin ni ma kuma sai in ji on my own wani tun yana zo min. Ka taba gwada irin waƙoƙin nan da ake na yara a makaranta ko a islamiyya, ka taba gwada? Na yi sosai gaskiya. Kana ganin wayannan sun yi tasiri a rayuwarka? Sun yi tasiri sosai saboda su aka ji ina yi. Akwai wani aboki na da yake so zai yi wa wani dan siyasa waka sai amfani da wannan sai mun magana wane ya zami ka mun waka kaza kaza sai na yi masa to wannan shine farkon zuwa na studio muka yi waka da shi daga nan ban kara dawa ba sai da na gama secondary school na fara kwaleji sai na zo kuma sai na ci gaba da harkar waka. Bangaren karatun da ka ambata yanzu shi ka hada shi tare da waka ne koko ka ajiye shi a gefe kawai kana ganin wannan hanya ita za ta bulle? Na hada shi da karatu gaskiya saboda lokacin na gama yadda na faɗa ma na gama secondary school da na shiga kwaleji sai kuma na hada ina yin wakar ina zuwa makaranta. Kana waka kana zuwa makaranta. Baya ga waka akwai wani abin da kake yi a kamar masana'antar fina-finai? Sai sound engineering kamar mixing ake ce masa a mu industry din yaran murya audio. Da ka fara kidan ko kuma ka fara waka ne kaga akwai bukatar ka nemi wancan ilimin ko kuma da dama can ka iya wancan kafin ka fara harkokin waka? Gaskiya abin da yasa na fara shine akwai lokutan da zan zo in yi waka ina jiran sound engineer ya zo ya tace min sai ya dauke ka sati daya ko kuma fiye da haka su kuma masu abin suna bukata to akwai wani wanda muke aiki da shi Mustapha Golden Goose ina kallon yace yake aiki kuma yana dan nuna min abubuwa sai zamana na iya. Abin da ya shafi kiɗan taushi wani abu ne wanda aka ambaci kana iya yi, yaushe ka koyi wannan kuma ya shi bambancin sa yake da kamar harkar waka da kake? To da na zo ina harkar waka
Allah ya haɗa mu da mutane kamar Abdul Ahmad da Nura M Inuwa muka zo aka buɗe kamfani Abnur Entertainment, ni ne farkon manaja. So duk fina-finan da za a yi Nura M Inuwa shi yake waƙoƙi. So ni kuma ina waka sai Abdul Ahmad ya yi tunanin bari ya ringa bani kiɗan taushi wannan background score din. So duk wani fim na Abnur duka kusan zan iya ce maka ni ne nake wannan, kamar su Mijin Biza, Dan Almajiri da sauransu duk ni na yi wannan. Wa'annan manya-manyan fina-finai ka ambata guda biyu, a Mijin Biza da shi wannan da ka ambata, ya kake ji lokacin da aka tinkare ka za a yi babban fim aka ce ka zo kai kiɗan taushi? Akwai wani nazari na musamman da kuke ne a bayan fage wanda kila za ku yi tunanin sai kun yi wani aikin da kila zai ɗauki hankalin mai kallo lokacin da za a sa kiɗan taushin ku? Gaskiya kiɗan taushi ban taɓa wani fuskantar kalubale a kansa ba. Waka fim ce dai a lokacin da aka fara cewa in zo in yi waka fim sai da ma na cewa producer ba zan iya ba, saboda ya kawo min wani abu ne na barkwanci. Sunan fim din da na fara waka Bintoto. Fim ne na barkwanci da Ado Gwanja ya fito a ciki. So da ya zo yi producer ya mun magana, abokina ne sunansa Umar Dan Saurayi, ya ce mun ga yadda labari yake za ka yi waka, sai na ce ba zan iya ba. Sai ce shi ai kaso 70 cikin 100 na sanya fim din saboda ni ne, saboda yana da confidence zan iya, amma kuma dama ba ta taba kawowa ne waƙar fim ba. Ya kaji lokacin da ka kammala wannan aiki kuma fim din ya fito ba mamaki ya samu karbuwa kamar da muka gani, me ka ji a ranka? Gaskiya da na kammala sai na ji daɗi, saboda abu ne da ban taba tsammanin zan yi ba kuma ya tafi. Su kuma na yi su yayi. Su Nura M Inuwa da Abdul da ka ambata, kana ganin sun wata tasiri a rayuwarka? Sun ba da gudunmuwa matuƙa gaya, saboda sun bani damammakin da nake tunanin ba dan da waɗannan damammakin ba ba zan yi abin da nake yi a yanzu. Abdul Smart, mun gode kwarai da gaske, lokaci ba zai ba mu dama mu ci gaba da tambayoyin da muka shirya za mu yi maka ba. Allah mai da kai gida lafiya. Masu